wannan wata addu'a ya mun personally. Malam mun samu, Allah ya taimake ban karanta ba, mun samu sabani a tsakaninmu, amma kowa ya yi ittifaƙin cewa idan kai ka ba da fatawa a kai to duk za mu amince. Babbar magana. Saboda ƙoƙarin da kake wajen adalci a amsa tambayoyi da kake yi, to Allah ya ba mu ikon adalci don Allah kuma ya sa mu yi don shi. Don haka muke neman malam ya warware mana wannan tambaya. Tambayar kuma ita ce hukuncin shan rubutu a musulunci. Da fatan malam zai share mana hawaye. To ni dai gaskiya ba ni da fatawa akai, sai dai kira maka magabata da suka yi fatawa, don har ga Allah ina tsoron fatawa. Shi yasa ba na taba zama in ce ni a fatawa ga fatawata, nakan yi kokari na ce malam wane ya ce, akalla dai ni aiki na isarwa ne. Ina tsoron in je filin kiyama Allah ya ce kayi fatawa kaza kuma ba haka bane. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah ya rubuta lafin I'lamul Muwaqqi'ina an Rabbil Alamin. In kana fatawa wai kana signature ne a matsayin Allah ta'ala, kaman fa alkalami ka dauka ka ce yanzu kai wakilin Allah ne, bari ka sanya hannu a wurin a matsayin Allah. Shine ilmantar da masu sanya hannu da a matsayin Allah, ana ilmantar da su. To kai a ce ka zo ka wakilci Allah ka sa hannu akan fatawa, maganar karama ce? Karamar magana ce? Shi yasa nakan daure in ce a malam wane ya ce, ni in samu ladan isarwa ya fi mini sauki, kuma ko ina da fahimta ta sai in yi shiru in dauki nawa da na fahimta ne aiki da shi. Amma sauran sai mu ce muku malamai sun ce, a ina ga haka ya fi sauki ko? Shi Ibn al-Qayyim mai I'lamul Muwaqqi'in din akwai littafin sa na Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, a littafi na 4 namba na 170 yayi magana akan shan rubutu, cewa daga cikin sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'ina akwai wanda suke ganin halascin sa. Amma gabanin mu amsa sai mu duba wani irin rubutu. Ni dai asali na yi zaman tsangaya, na yi karatun tsangaya, kuma ba ɓoye-ɓoye. Gaskiya a da ina da kundi, ina kuma ba da bara. In ana son karɓan bara ana zuwa wurina, babu lakadin da ba ni da shi, wallahi babu. Duk tsangayar mu ana son bara, ana sanar lakadin addu'a, sai a zo, saboda na fi kowa kusanci da malam. Ni kadai ne a duk tsangayar mu nake shiga cikin ɗakin kwanan malam, in banda iyalansa babu wanda ke shiga ɗakinsa sai ni. To yana tsananin ƙaunata a ran mu, ina so daka in an gama karatu sai in bi shi ɗaki, sai ya ce to ina kundin ka ɗauko, sai in ɗauko, sai a baje na malam, sai ɗauko ya ce wannan lakanin iya da muhimmanci, sai a bana ɓoye. Wani ma sai ya ce in ba a bada abin sadaka ba kar ka bayar. To in na zo na ɓoye kayana, so duk mai bukata sai ya je ya yi dako, ran talata ko juma'a ya samu kudin, ya zo sai ka kawo sadaka sai mu baka lakani, kuma lakanin kar ka ba wa kowa, ni kadai ne sos din. To ba cikin taimakon Allah, bayan an kammala zaman tsangai aka zo aka shiga karatun sunna, kuma sai aka rusa komai. Muka ce duk shan rubutu ma gaba ɗayansu haramun ne. Saboda me? Saboda shine matakin farko na karatu. So daga baya kuma ana fada da bincike sai a gane ashe akwai wanda yake zama haramun, akwai wanda ba haka ba. Da a tsangaya sai a baka laganin kashe mutum, sai a ce summun bukumum umyum, sai a buɗe sadun din nan, bukumum mimun din sai a buɗe shi, umyun wannan mimun na tsakiyar sai a buɗe, sai a sa sunan mutum, sai a rubuta akan allon karfe, sai a ɗora akan wuta, za a kashe shi. To kaga wannan haramun ne. A ɗauko ayoyi a ce fa jama'a nahum jama'a, maganin me? Maganin kasuwa, a tara maka jama'a, kai kaji wai kiyama da ta kasuwa. Mu ce la haula maganin baki, sani ƙuri'uka falatansa maganin fahami. To akwai rubutun ma da za ka ga wani abu yadda ka san gidan dara ake, kaman tebul ake, a yi shi a cikin can a rubuta kaza, can a sa kaza, duk dai mun har yanzu dai ina tuna su. Allah dai ya yafe mana duka. Irin waɗannan wanda suke ba su da wani alaka na nassi a magana mafi inganci ba sa halatta. Amma rubutu an samu maganganu kamar Ibn al-Qayyim rahimahullah, banda shi ma akwai dan uwan Sheikh bin Bas rahimahullah a cikin littafin sa na Fatawa Muhammad Ibrahim al-Sheikh, mujalladi na farko namba na 94, yana ce an samu sahabbai da tabi'ai da atba'ut tabi'ina sun rubuta Qur'ani a matsayin magani sun sha.
sun kuma ba da fatawa. Ibn Abbas radiyallahu anhu kai matar da take ciwon nakuda haihuwa yana wahalar da ita, yasa aka rubuta mata ayoyin Qur'ani, aka wanke mata, aka bata ta sha. Mujahid bin Jabar alaihi rahmatullah ɗalibin Ibn Abbas ne, kuma iya cikin manya-manyan malaman Qur'ani, ya rubuta Qur'ani ya ba marasa lafiya sun sha. Abu Qulaba ya rubuta Qur'ani ya bayar. So da wannan aka ce an samu sahabbai da tabi'ai sun aikata rubuta Qur'ani da sha. Shi yasa malamai suka ce ya halatta a tofa Qur'anin ko a ruwa a bawa yaro in yana da matsala ta jinnu ko abin da ya kama da wannan, ko a rubuta a wanke a sha da sahabbai suka yi, amma da sharadi aka ce Qur'ani. Suna kuma gina fatawar a cikin ayar da Allah ya ce wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidul zalimina illa khasara. Suratul Isra aya ta 82 kenan, zai zama 82 na. So ala ayi halin kaga Qur'ani an ce magani ne. So a ka'ida idan sahabi abu matukar bai ci karo da Qur'ani ba ko bai ci karo da sunna da manzon Allah ya karantar kai tsaye ba, to aikin sahabi hujja ne. A inda bai zama hujja shine sai inda ya ci karo da nassin da ya fi